bayan ka yi rijista idan ka shigo zai nuna maka haka. Wannan nan gurin sama nan gurin shine point ɗinka wanda kake da shi. Kun ga sabon account ne guda 8. So yadda za ka yi mining wannan abun ka tsaya ka lura da kyau ka gani. Idan ka zo ka abun da za ka yi ko ka danna wannan plus button ɗin wannan ko kuma ka yi da hannunka za ka yi zooming ɗinsa. Yanzu example bari mu danna wannan plus button ɗin, na danna shi kun ga yana matsowa, so na ya kai koma baya. Yanzu example kun ga nan gurin baƙi ne ba, so abin da za ka yi aure wannan baƙi idan ka yi zooming ɗinsa. Yanzu bari mu yi zooming ɗin baƙin nan, kun ga mun yi zooming ɗin baƙin nan ko, so abin da za ka yi ga wayannan kalolin kuna kallon su, to wannan kalolin ana so duka su koma baƙaƙe ne. Yadda za ka mai da su shine sai ka zo ka nan gurin gashi nan, sai ka zo ka nan gurin wannan guri ƙasa green ɗin nan sai ka danna shi. Idan ka danna shi haka sai ka zaɓa baƙi, ga baƙi color a nan gurin to sai mu zaɓa wannan color baƙin. Kun ga mun zaɓa ba, so sai mu zo bayan mun yi zooming sai mu zo mu taɓa shi. Muka taɓa wannan arrow sai mu zo mu seta shi a kai, za mu jawo arrow ne mu seta shi a kai. Kun gani sai ku danna point, kun ga kuma baƙi nan gurin kun ga 8 muke da shi kuma gashi nan ya zama 9. Inda example sai mu danna kan wannan sai mu danna nan gurin paint main, na danna paint kun ga ya dawo baƙi sun ba mu ya dawo nawa, ya dawo 10. So misali a ce wannan haka in ka seta shi a kai sai ka danna paint. Yanzu na danna paint ina nan gurin zai dawo 11, so yanzu na danna paint kun ga ya dawo 11 a nan gurin. So duka haka abun yake. Example in za ka yi wuri mai kore nan gurin shi ma kawai in ka zo ka in ka yi zooming ka ja shi haka. Example wannan color bari in canza wannan color, zan mai da shi green yanzu. Na danna kan shi sai yanzu nan gurin sai in danna shi, zan duba wanne ne green, ga green a nan gurin, sai mu zaɓa green. Mun zaɓa kore ba, to sai mu zo nan gurin mu danna paint. So kun gani point ɗin mu ya ƙaru a nan. To wannan dai shine yadda za ka yi mining. Sa'annan in energy ka ya ƙare za ka jira minti 7, sa'annan za ka zo ka nan gurin. So bayan ka gama abu na gaba da za ka yi, za ka zo ka nan gurin ka danna nan gurin. Idan ka danna in ka yi ƙasa nan gurin ga wurin invite friends a nan gurin, za ka invite friend ɗinka sai ka danna nan gurin ka yi ƙasa. Ga nan referral link ɗinka sai ka kwafa ka tura ma wa friends ɗinka da ka gayyaci mutane. Sa'annan nan gurin tax ne wanda za ku yi su, wannan invite ne, wannan join squad. Ga nan sauran tax duka ƙasa za ku yi su, sai za ku zo nan gurin in ya taru sai ku danna claim. Akwai payment ɗin da yake tarawa. Sa'annan nan gurin boost ɗin nan in ka danna shi, nan gurin in za ka upgrading ɗin paint road ɗinka ka ƙara level ɗinka, ka gani yanzu muna level 1 ne a nan. So in ka taɓa za su ja wannan abun guda 5, gashi nan a nan za su ja guda 5. So ga nan recharge yanayin cikan shi da wuri, speed da saurinsa shi ma za su ja guda 5 in kana so ka upgrading. Gashi nan kaga kana level 1 ne yanzu. So haka energy shi ma dai gashi nan a nan gurin. Bari nuna muku ku gani gashi nan wannan daga Twitter ne. Kun gani Notcoin su suka ɗaura da kansu sun ce mu yi wannan mining ɗin. So ni duk wani abun da yanzu Notcoin ko duk suka kawo dole za mu yi saboda duba da yadda suka ba mutane airdrop. So wannan mining ɗin mutane kar su yi wasa da shi, a mai da hankali sosai a kansa. Insha Allah za a samu alfanu sosai a wannan airdrop ɗin.